ki zama dabba, ana saduwa da ke, makota na jin ihunki, ko miji ana jin ihunsa babu sirri. Muna ganewa, because irin waɗannan abubuwan su sai affected din yara idan an yi ciki. Muna gane wannan. Lokacin da kika zo kika yi ciki a rayuwarki, kina nan kika zo kika ci zaki kai roƙon Allah ya baki aihuwa na gari, ko ba ka bane? Kin zo kin tashi ki tsaya da sallah akan lokaci, ki yawaita karatun alkur'ani, muna ji ki kwalliyan gidanki da karatun alkur'ani, ba da series ba da invitation din aljanu ba. Mun gane wannan. Ko da zaki ga wani abu, ki tabbatar da gidanki yana da tsari da na musulunci. Kar sallah ya wuce ki, kar sallah ya wuce miji. Muna ji kina sallah kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba cikin, ya albarkace shi. Ranan da aka ce miki kin yi ciki, ko a ina kike ana cewa kin yi ciki, wow, congratulations, wow, ba wow ba, ki yi sujudu shukur. Muna ganewa, ki yi sujudu shukur. Sujudu shukur shine kina kaskantar da kanki wa rabbal izzati, kina gode wa ubangijin da ya ga dama ya saki a cikin layin iyaye. Muna gane wannan. Sai ki sujudu shukur, kika sujudu shukur, kika gode wa Allah, sai ki fara roƙon Allah ya ɗayyaba cikin, ya sa ɗa ne musulmi mai tsoron Allah, mai bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.